Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Hausa Views TV. Idan wannan ne zuwan ka na farko, muna roƙon ka daga danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda zarar mun sa bidiyo za ka same shi. Gwamna Ganduje ya sake kai wa Rimin Gado farmaki. 'Yan sanda na shirya sabbin tuhuma akan haka. Rahotanni sun bayyana yadda Gwamna Ganduje na jihar Kano ke son cigaba da tuhumar barista Muyi Rimin Gado. Majiyoyi daga gidan gwamnati sun tabbatar da cewa gwamnan ya zargi Muyi da hannu kan tuhumar da EFCC ke wa Gwaggo. Duk da a baya 'yan sanda sun wanke Muyi, yanzu haka an sake mika sabbin tuhuma gaban wata kotun majistare a No Man's Land. Ga cikakken labarin. Rundunar 'yan sandan jihar Kano na cigaba da kokarin mika sabbin tuhuma ga dakataccen shugaban hukumar yaƙi da rashawa ta jihar Kano Muyi Rimin Gado kan zarginsa da ake da mika bayanan boge gaban majalisar jihar Kano. Idan za mu iya tunawa, majalisar Kano ta gayyaci Rimin Gado domin ya bayyana a gaban kwamitin wucin gadi na majalisar bayan korafin da aka mika a gaban ta ranar 14 ga watan Yuli. Amma ya yi dogaro da halin rashin lafiya tare da haɗawa da takarda. Rimin Gado ya buƙaci asalin kwafin korafin da aka mika a gaban majalisar tare da buƙatar ƙarin lokaci kafin ya bayyana. A ranar 19 ga watan Yuli, asibitin ƙasa ta rubuta wa majalisar Kano wasiƙa cewa wannan takardun asibitin na mika a gabanta na boge ne. A wasiƙar mai kwanan wata 19 ga watan Yuli, wacce Dr. A.E. Umar ya saka hannu, ya ce takardar da aka samu ta jabu ce. A sakamakon wannan martanin, 'yan sandan jihar Kano sun gayyaci Rimin Gado domin ya amsa tambayoyi kan takardun jabu. Amma bayan bincike, majiyoyin Daily Nigerian sun tabbatar mata da cewa ba a kama shi da laifi ba, kuma an biyar masa da fasfo ɗinsa da aka kwaci. Amma sabon rikicin da ke kunno kai shine a bayyane yake gwamnan jihar Kano Abdullahi Ganduje bai gamsu da yadda 'yan sanda suka rike lamarin ba. Hakan ya sa ya jaddada cewa a sake nemo su tuhume-tuhumen. Majiyoyi a gidan gwamnati sun ce gwamnan ya kankance cewa kama matarsa da EFCC ta yi duk Rimin Gado ne ya assasa. Gwamnan ya fusa da Muyi kan gayyatar da EFCC ta yi wa matarsa. Kowa ya yarda cewa Muyi ne ya yi sanadin hakan. Majiyar da ta buƙaci an rufe sunanta ta sanar. Gwamnan ya fusata da binciken da EFCC suke wa matarsa kan wani tallafin ilimi na bankin duniya mai suna Besta, wanda hukumar yaƙi da rashawan ta gayyaci shugaban Subaib Ɗanlami Hayyo domin tuhumarsa. Sama da biliyan 2 ne aka yi sama da faɗi da shi ta wani kamfani mai suna Global Fund Limited, wanda yake da alaƙa da iyalan. Majiyar cikin gida ta sanar da Daily Nigeria cewa tuni 'yan sanda sun mika rahoton farko gaban wata kotun majistare da ke No Man's Land, wacce ke samun shugabancin Aminu Gabari. Hakan dai yana nufin a kowane lokaci Muyi zai iya jin sammaci. To Allah ya kyauta.